mita 99.5. Freedom Radio a tashar stereo, kana da radio to sun zama senior. Freedom tashar kowa, kuna gida ko kasuwa, nishadi a cikin nutsuwa, ɗan saurayi ko budurwa to amo radio. Freedom Radio a tashar stereo. Freedom Radio. Freedom Radio. To malam me za baka? A mi ko abin da san mana. To tunda abin ya zama sai mu mika ga ya to